Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin kuma a cikin channel ɗinmu mai suna Arewa Tech. To jama'a in ka kasance kai sabo ne kana jin daɗin bidiyoyin mu kar ka manta ka liking ka kuma subscribing, sa'an nan ka sharing ka yi comment kuma ka danna kan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. To jama'a zan so ku kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin zan yi magana akan wani shafi ne wanda ku kanku za ku ji daɗin shafin. To don haka ku biyo ni ku ga. To jama'a kwana biyu na ɗan busy ne haka da ayyuka, amma zan yi ƙoƙari in ga ina sa muku bidiyo kamar yadda ya kamata. To kamar yadda kuka sani dai nakan bar muku link ɗin wannan shafin shi ma a ƙasan bidiyon nan domin ku joinin ku ga yaya shafin yake bayan kun gama kallon bidiyon. To abu na farko bayan ka clicking akan link ɗin zai kawo ka shafi kamar haka. Ka gani shafin nan suka ce za ka yi mining ne na BNB kuma suka ce ga trial ɗinsu 4 days ne kuma za ka cire kamar yadda kake gani ga mutane suna mining ga kuma mining speed ɗin kuma muka yi ƙasa ga mai kamfanin nan. Sa'annan kamar yadda kuka sani Binance coin kenan kuma yana nan powerful ne. To anan kuma ga depositing ga withdraw ga kuma to kamar yadda kuke gani ga mutanen da ɗazu aka biya su kamar yadda kuke gani ga sunan ana kuma muka yi ƙasa. Kun gani suka ce akwai matakai guda ɗaya zuwa guda 4. Suka ce mataki na farko za ka saka wallet ɗinka, na biyu za ka siya power in kana so ka siya kenan, na uku za ka fara mining, na huɗu kuma za ka cire. To muka koma baya, za mu je zuwa ga Trust wallet ɗinmu za mu yi ƙasa, za mu zo kan BNB sai mu danna aka receive sai mu ce copy, sai mu dawo site ɗin sai mu danna ana, sai mu pasting, sai mu danna akan enter. To kamar yadda kuke gani account ɗinmu ya buɗe successfully ga kuma wallet ɗinmu a sama, ga kuma deposit ɗin za mu yi, ga kuma mining ɗinmu ya fara. To kun gan shi ga mining ɗin shi kuma wannan ga game nan da in kana so ka rika saka wasu amount ɗinka da kai mining sa'annan ka yi nan kuma ga referral in ka danna anan za ka copy referral code ɗinka ka sharing. To kamar yadda kuke gani ga shi na ƙasa. To in ka gama ka tara za ka zo ka danna anan akan withdraw. In ka danna akan withdraw suka ce minimum shine suka ce 0.04, withdrawal fee kuma suka ce 0.001, maximum kuma 125. To anan za ka saka guda nawa kake so ka cire sai ka danna akan submit zai cire maka. To in muka koma baya kaga ga mining ɗin mu har ya kai 0032 BNB. To jama'a kamar yadda kuke gani wannan takaitaccen bayani kenan game da wannan shafin, kuma zan so a ce kuma ku shiga ku yi domin cewa duk wani abu na cigaban ya zo ya kamata tare za mu rika samu da ni da ku gabaki ɗaya. Zai kawo ka shafi kamar haka. Kaga suka ce za ka yi mining ɗin Dogecoin, TRX, LTC da BNB. To kuma a nan za ku ga wanne ya fi daɗi da za mu zaɓa da za mu fara mining, kuma suka ce za su baka $4 bonus in ka joini. To kuma suka ce gashi nan kana cire kuɗinka zai taho kai tsaye zuwa ga wallet ɗinka, kuma duk wanda ka gayyato za a baka kaso 12. Kuma suka ce suna da bonus da suke yi random. To ga tsarikan nan suke. Kaga wannan suka ce 2% za su baka ka kwana 180, wannan kwana 2.5% za su baka shi ma kwana 180, duk da sauransu. In kana gani za ka siya duk dama nan ta zo maka za ka iya siya. Kun ga suka ce yau kwanansu 39 kuma users ɗinsu
90 ga kuma investment ne suna da dala miliyan 1 da kusan 700 da wani abu, ga kuma payout mutane dala 470 da wani abu. To kamar yadda kuke gani ga mutane nan da yawa suna payout, gashi nan ana biyan su. Kun gani a nan duka ana biyan su da sauransu. To muka koma za mu danna akan registration. Na sa email ɗina, zan zaɓi password. Sa'annan za ka selecting akan wannan abun. Sai ka zaɓi me suka ce ka zaɓa. Kamar ni sun ce in zaɓi jirgin ƙasa. Kun ga sunan site ɗin, sai mu zo nan mu sa suna na farko. Sai mu sa email address. Sai mu zaɓi password. Sai mu maimaita password ɗin. Sai mu danna a nan. Sai mu ce register. Kamar yadda kuke gani, kun ga zai kawo mu shafi kamar haka. To kun gani ya shigo da mu cikin dashboard ɗin kenan. Kamar yadda kuke gani suka ce akwai ga daily visit. Za ka danna a kai. Coin ɗin da za su baka shine daily visit gashi nan. Ga kuma reward ɗin da za su baka 7.5. Zan claiming. Kun ga na claiming coin ɗin, za ku gani ya fito a sama. Kamar yadda kuke gani za ku ga coin ɗin ya fito a sama bayan na claiming. Yawa kun ga coin ɗin gashi nan ana. To za ka je ƙasa, ga abubuwa da dama da za ka yi nan da sauransu. Kun ga talle-talle da sauransu. In kana so ka get reward ɗin nan, za mu danna a nan. Kun gani suka ce invalid captcha saboda ba mu sa captchan daidai ba. To in ka koma baya ka danna a nan, suka ce ga tallan da za ka riƙa kallo a nan. Ƙasa kuma ga survey da za ka yi, ga offer wall, ga short link ɗin da za ka yi na site ɗinka, ga mark, ga feed, ga leadership board, ga deposit, ga PC, ga referral ɗinka 20%, ga withdrawal, ga kuma history ka, ga kuma da sauransu. To ga coin ɗin nan ka ga satoshi za ka samu da sauransu. Kun ga username ɗina, ga kuma level ɗina level 1. Yanzu da zo nan na danna akan tallan nan. Kun gani suka ce ad ɗin da suka ban guda 20 complete, na yi guda 4. Sai ina da guda 16 da ya rage in kalla. To kun gani kamar na zo nan na ce watch. Kun gani na kalla, kun ga tax ɗina, kun ga ya ƙaru da sauransu. Kun gani second 1-2 yayi, sai in ce get reward. Kun ga na kalli talla, na kuma na danna a nan akan ad. Kun ga saura guda 16 yanzu na danna a nan. Ka ku ga time na yi.
kun gani sai in danna akan get reward. To kun ga yanda tsarkan yake, in ka zo nan kuma ka ce survey, kun ga ba ko ɗaya. Survey ɗin kun ga pointin da nake da shi, kun ga nan ka zo nan ka ce survey ba ko ɗaya. Muka koma nan link short na vowels ma ba ko ɗaya. Kun gani earning ɗina da nayi ina da 237 daga farawa na yanzu. Nan kuma kun gani ga site ɗin da zan je in claiming, na danna ana suka ce mun bari ku ga yadda shi ma za mu yi taxing. Seconds na reading. Sai na ce claim result. In kuma ka gama tarawa za ka cire, za ka na so ka withdrawing. Amma bari in fara zuwa nan, kun gani referral ɗinka ga sunan anan. Anan za ka gan su, kuma anan za ka copy referral code ɗinka. Za ku gan shi anan, kun ga referral code ɗinka anan za ka copy link ɗin ko ba nan kun ga na kofa. To anan za ka kofa ka sharing da mutane. Kuma kana so ka cire kuɗinka, za ka zo nan gurin kamar yadda kuke gani. Ka zo nan gurin ka yi ƙasa. Kun gani suka ce mun sai na kai coin 2,500 da wani abu. Kuma suka ce mun kowane rana zan iya cire kuɗina. Nan kuma ga gurin da za ka ƙara limit na ayyukanka. To anan za ka yi zaɓi withdrawal ɗin ga Bitcoin Cash, Bitcoin, Dogecoin, Ethereum da sauransu. To ni bari in gwada akan, mu gwada akan, kun ga wannan ba sa nan out of stock. To kun ga iya Bitcoin ne yake available. Za ka gani anan, in ka danna anan withdrawing, za ka zaɓa a site ɗin nan za ka cire. To anan za ka zaɓi yawan coin ɗin da za ka cire. Anan zai kuma calculating maka. Suka ce sai coin ɗinka ya kai 1,000. Anan kuma zai calculating maka Bitcoin nawa ne da kai. Nan kuma za ka saka email ɗinka na wannan shafin ma'ana. Sa'annan bayan ka gama sawa, sa'annan sai ka ce ka danna akan withdraw. In ka danna akan withdraw, zai wuce kai tsaye zuwa ga wallet ɗinka. To na sake komawa baya. Na koma can baya, na zo kan dashboard. Kun ga yanzu ban gama taxing ba. Na zo kan dashboard. To kaman yanda kuke gani dai jama'a, wannan taƙaitaccen bayani ne game da wannan shafin. Kuma sa'annan ya kamata kuma ku je ku yi register domin kuma samu kuɗaɗen nan tare da ku. To don haka wannan shine taƙaitaccen bayani da zan yi game da wannan shafin. To kamar yadda kuka sani, wannan shafin shi yake kawo muku bidiyoyi masu kyau, masu amfani kamar haka. Don haka kar ku manta ku yi comment, ku yi liking, ku subscribing, sa'annan ku sharing. Kuma kar ku manta ku danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da ku farko. Don haka jama'a, na bar ku lafiya.